Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala a cikin wannan jerin bayanai na wannan wata mai alfarma na watan Ramadan, insha Allah za mu kawo muku hanyoyi guda 10 wanda mutum zai bi ya samu albarka a rayuwarsa. Me ake nufi da samun albarka? So da yawa mutane suna yin kuskure. Wani yana ganin samun albarka shine mutum ya samu kuɗi mai yawa ko kuma ya samu rayuwa mai daɗi a nan duniya. Wannan dai yana cikin wani ɓangare ne na albarka, amma ba shine albarka gaba ɗaya. Abin da ake nufi da albarka shine duk wani abu yana da ɓangarori guda biyu. Komai na duniya yana iya zama alkhairi, yana iya zama sharri. Waɗansu abubuwan da ake kallon su a matsayin alkhairi daga baya suna zuwa su zama mutum sharri. Alal misali, mulki alkhairi ne amma ya zama wa fir'auna sharri. Dukiya alkhairi ce amma ta zama wa ƙaruna sharri. To duk abin da mutum zai yi, sannan akwai abin da mutum yake kallon sa a matsayin sharri kuma sai ya zo ya zama masa alkhairi. Mun gani a lokuta da yawa mutum yana yin wani abu wanda a zahirinsa ana kallon masa cewa sharri ne ko matsala ce, daga baya kuma sai ya zo ya zama masa alkhairi. Don haka abin da ake nufi da albarka shine tabbatar alkhairi a cikin abin da mutum yake yi, ya zama Allah madaukakin sarki ya sa alkhairi a ciki kuma ya dawwamar da wannan alkhairin ta yadda zai amfani da shi. Don haka idan aka ce rayuwa mai albarka, ana rufe rayuwar da take cike da alkhairi, wacce Allah madaukakin sarki ya sadar da mutum da alkhairin ta yake a shi daga sharri. Hanya ta farko ta neman albarka a rayuwa ita ce jin tsoron Allah, imani da Allah da jin tsoronsa. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin alkur'ani mai girma, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah madaukakin sarki yana cewa walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da a ce mazauna alƙaryu, wato garuruwa kenan, mutane mazauna gari, da za su yi imani kuma su ji tsoron Allah su yi takawa, da sai mu buɗe musu ƙofofin albarka daga sama da kuma ƙofofin albarka daga ƙasa. Don haka imani yana daga cikin ko ginshiki ne da yake sa mutum ya samu rayuwa mai albarka. Wanda ya imani ya kasance mai tsoron Allah, to Allah zai ba shi rayuwa ingantacciya wacce take kuma mai albarka. Allah madaukakin sarki yana faɗa wata aya, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su haɗa imaninsu da shirka ba, yadda su da Allah da suka amince da shi ba su haɗa shi da yi masa shirka ba, to babu shakka wannan suna cikin aminci, kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa a nan duniya da samun rabota a lahira. Wannan zai tabbata ga mutanen da suka yi imani. Don haka idan mutum yana son ya samu albarka, mataki na farko da zai bi shine ya kasance ya inganta imaninsa, sannan kuma ya kasance mai jin tsoron Allah. Abin da ake nufi da jin tsoron Allah shine takawa, wato aikata abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta a aikata, sannan da nisantar abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta. So da yawa wajen biyan bukatunmu mukan saba ma Allah madaukakin sarki. To wani lokacin bukatar za ta biya, amma sai Allah ya cire albarka a cikinta. Mutum zai tafi neman abinci, sai ya je ya nemi abincin a cikin haram, sai kaga ya samu abincin ya ci mai daɗi, ya sha mai daɗi, amma Allah ya cire albarkar da take cikin abincin ta sama masa lafiya. Sai ya zo ya zama sanadiyar wannan abincin ya fada cikin yanayi wanda daga baya zai zo ya nadama, ina ma da a ci bai samu wannan abincin ya ci ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sadar da mu da albarka duk da take cikin rayuwa, ya kare mu daga dukkan sharri da yake cikin rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.